Labari da ɗumɗuminsa a yau ne aka kama Gilzalimiku, sai masu sauraro ya biyo mu domin jin yadda ta kasance. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. In ka riga da kai mana subscribe, to kai mana like ko kai kuma na ƙasan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da haka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau ne hukumar tace fina-finai ta jihar Kano watakan Sansubot ta kama Gilzalimiku. Kamar yadda rahotanni da jawabai suka tabbatar, kama shi ne akan wani bidiyo da ya saki na wata waƙa. Sabuwar waƙarsa da ya saki mai suna Soyayya Ta. Yadda hukumar tace fina-finan ta yi jawabi, bidiyon waka an sake shi ne ba bisa ka'ida ba, duba da yanayin wasu kurakurai da aka samu a cikin bidiyon. Amma shi mawaƙin naka sai ya saki bidiyon waƙan nan. Duka dai anan muka kawo ƙarshen shirin. Kada mai sauraro ya manta ya danna mana subscribe. In ka riga da kai mana subscribe, to kai mana like ko kai comment a ƙasan bidiyon. Mun gode da sauraron ku.